Assalamu alaikum ɗan uwa, barka da zuwa wannan channel mai suna Hausa Technical. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani ne akan yadda za ka siya datan ka mai sauƙi akan layin MTN. Kawai abin da za ka yi kawai ka biyo ni cikin wannan bidiyon har ƙarshe. Kawai ka shigo ka danna *131*. Yanzu na 200 za mu fara nunawa, in mun gama shine za mu je kan na 300. Bayan ka sa *131 sai ka danna 65#. Bayan ka danna bayan ka tura ga fuskan da zai nuna ma. To abin da ake so kar ka damu da kowanne, kawai 2 za ka danna. Ka ga an ce 1 gig for 200 naira. In ka danna 2 wannan fuska ne zai nuna ma, a nan kuma 1 za ka danna. Kai ka shiga ka danna 1. Ka ga sun rubuta sama you will be charged 200 naira for the purchase of 1 gig data bundle. In ka danna 1 sai ka tura kawai. Yawwa bayan ka danna 1 to a nan kuma ka danna 1 kullum ne ko ba in sati yana kaiwa ko baka siya ba kawai za su cire 200 ne su baka. In so ɗaya kake so kuma 2 za ka danna. In ka danna 2 nan kuma sai ran da ka so ka siya. Amma in ka danna 1 nan sati yana yi ko baka siya ba kawai in akwai 200 za su cire kawai. To mu wannan muke so shine mun danna 1. Yawwa ka ga yanzu an ce activation of welcome back 1 gig data plan was successful. Yanzu haka sun bani kenan. An je nuna muku message da an tura min na data plan ne. Yawwa kun gan shi na ƙarshen nan, kun ga activation of welcome back 1 gig data plan was successful, an zagaya muku shi. Yawwa kun gani. To yanzu an je in danna number da ana duba data ku gani. Kun ga na danna *131*4#. Yawwa kun gani 1 gig nan ku gani. Yawwa to yanzu mun gama siya na 200 kenan. To yanzu mu je nuna muku na 300. A na 300 abin da za ka yi kawai in ka zo phone dialer ka shi kuma number shine *121#. Sai ka tura kawai. Bayan ka tura bari ya gama shiga. Network yana da riƙewa. Matsalar network ne amma mu sake jarrabawa. *121#. Okay. Yawwa wannan fuska ne zai nuna ma. Shi kuma za ka ga recharge for me, data for me da combo for me. Kawai 2 za ka zaɓa nan kuma. 2 za ka danna data for me nan. Shi za ka shiga. An shiga. Yawwa to nan kuma za ka ga option biyu. Na 500 da na 300. A nan kuma still 2 za ka danna. Kaga get 1.5 gig for 300 naira. Za ka samu data 1500 akan 300. Za mu shiga mu danna 2 ku gani. Yawwa ka ga an ce get 1.5 data gig as low as 300 only. Data is valid for 7 days. To ina ga tunda mun riga da mun siya na 200 nan kam no need mu ƙara siya na 300. To a wannan ne kawai hanyar da za ka samu datan MTN a cikin sauƙi. Don Allah in wannan bidiyon da muka yi ya burge ka, don Allah kar ka manta ka danna mana alamar like da subscribe. Yawwa nan ne ƙarshen bidiyon mu, sai mun sake haɗuwa wani sati. Wassalam.